ya zuciya zalla banda ke babu wace zan kalla ki ce makamin na bar zubar kwalla da zuciya ba ta rabi da sabo ba ai duniyar so shigar ta ba so ki ki zo mu je karki ce da ni kinki ga sarauta saka ta sai sarki mai afuwar so ba zai ki karawa cikin fito gona yanzu kin zama gare ki so za na sai ki yin garma ina ta shila ina ta yin nema ki ga da so bai shigen da wasa ba san aminci na rasa komai na in zaban ki na cika buri na fatin da zan yi cikin tunani na ba zai wuce mallakar iyalai ba an kace ya shimfidar fuska ta wuce ya hita ta barma kan kodin rage yanzu la shakare na fansa na bai da gogarma ni abunan rasan ki ne shuka gashi sarai suna ta allama dauzari da ciki yau saka kin ciki bina gunga har dama yanzu ni na zamo makaho ne kuma na zamo fakurma ne ba da ci sannan ba da kallo ne sannan dangan san kina gani ce da ni yayi zakiyar jimin so ta na ce ki wanke min daga ciwon da an kafa ma min bai wuce ta usasar tunani ba wace duka ta bashi so kyauta ko me za da samuwa ita ce za ta halkinta so me za ya sani kokawa bayan bibi ya gani gatawa lafazin soyayyen za da furtawa ke kadai ne nake ta yin duba idani ya ke suke gani so dan Allah so san ni magani na gani so yana zama cuta amma cutar sa rashin masoyi a ce garin masoyi baya nisa amma ni dina wayaye nisa inda har rakin guje mina ai zan ji komai ma ya yi min nisa na yi nisa ko da barke ki zo ki shayar da ni da kanki na zamo kamar maraya ai wanda bai samu tozari ba idan da so akwai rabo babu so ma batun rabuwa ai ko me yi sai da so ake samu sahiba ban ga wuce rabo ba So, duniyar so shigar ta ba so ki ki zo mu je karki ce da ni kinki ga sarauta saka ta sai sarki mai afuwar so ba zai ki karawa cikin fito gona yanzu kin zama gare ki so za na sai ki yin garma ina ta shila ina ta yin nema ki ga da so bai shigen da wasa ba ni san aminci na rasa komai na in zaban ki na cika buri na